so nake haɗa ni na jima ina neman ka kusan wata 5 kenan na baka aron kuɗi na ka tafan min da su saboda an gama ba haƙa nake yin ɗebo to ko haƙa nake ma ai da wahala ni za ka barazana sai ka bani kuɗi na dole barazana to ko in tattafka ma wannan ƙarfen dole ne in tattafka ma wannan ƙarfen ba ni za ka barazana wata barazana ba za ka barazana sai ni zan kai ka isa umma barazana bacin ka sani to wallahi yau sai da ai kare bari wannan a canja min shi na ce ma ba zai iya ba an ce ma kare jini ba zai iya ba wannan saba fim din nan Umar wannan kalmar ta rinka wala da kai a canja shi mana a ya hakuri da Allah action wallahi sai da ai kare bari a canja shi da Allah ya hakuri a canja shi da Allah dan ware kira jira na ake ya hakuri producer ya jira na hakuri ake wannan da Allah jira na ake kare jini biri jini ko baka producer je ka ba komai kudin ka je London jini biri je ka kawai sai waya ake mun zan je in wani shi ana sai dukan mu take je recording and action wallahi sai da ai kare jini bari gaskiya a kawo gaskiya la yan wasan Hausa to yi wannan me kuke gaya mi tun ɗazi ya kasa riƙewa wai wallahi wata magana ake so ya kama da kare jini bari jini amma tun ɗazu wallahi ya kasa kawai dan birni bai iya ba sai dan ƙauye a akwai da ashe gwada ake shine sai gwada ni wallahi ya ɓata Allahi lazi alƙur'an yadda Ali ko Adamu nawa kuke biya ma tukunna dai in fara muku bayani sun ɗaya 1000 muke bayarwa to alƙur'an ku bani 250 zan kawo shi perfect yadda Ali zai kawo muku ko Adamu ko Lawan Ahmad to wallahi haka zan kawo shi perfect no wanda gwada mana a ba matsala zo gwada bismillah taking position Allah ya saba hau mu je hau cikin kunne wai kada shi a san me nake so ka ce maka kawai zai gaya ma ta magana ka kuma ka ce masa wallahi sai dai ayi kare jini birji kai abu ka kuke so ka ci fate kwaji idan ya ɓatar lokaci tafiya ta gani yana yi bai ba zan ware straight Simon, absent 16. see you on wani mutum take one action yawwa dama jiran ka nake kwana biyu ina neman ka afujaja ka ci min kuɗi so kake kare na mun hankali wa baka san zafin nema ba in je mu fita rana yanzu kira na ake zan je in hau babur amma ka ki bani kuɗi na yau ka gani tun ɗazu nake so in ka ga addabi action mutumin ƙauye yau idan baka ban alƙur'an sai dai a yi kare jini buri jini da ni da jini a gaba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kai wannan ba salan gaske ba director producer ita da ranka